Assalamu alaikum. Yau kuma bari mu ga yadda ake ɗebewa na algebraic expressions amma fa masu similar terms, wanda terms ɗin ya zamanto iri ɗaya ne. So yanzu na farko nan da kuke gani aka ce 6a minus 4a. Kana da a guda shida sai aka ce ka cire a guda huɗu. Sauranka nawa? Sauranka a guda biyu. 6 minus 4 a cikin shida ka cire huɗu. Saura biyu sai ka sa a ɗinka. Shikenan. Wannan na biyun fa, wannan za ku iya yin sa nan xy kaga iri ɗaya ne, so za ka iya subtraction ɗin kenan. So kaga nan 3xy minus 2xy a cikin uku ka cire biyu, saura ɗaya. Yanzu idan da nan gurin kuma nan can xy ne nan kuma xb ne, kaga sai dai mu bari a haka kenan, ba za mu iya yin komai ba. Shikenan ba za mu iya komai ba, haka za mu ƙyale shi. Amma tun da nan iri ɗaya ne dukansu, shi yasa muka yi subtracting muka sa ansa. So wannan fa kun ga nan da nan da nan duka iri ɗaya ne, za ka iya subtracting ɗinsu. A cikin 8 ka cire 3 sai ka sake cire 2, shikenan sai ka sa mana ansanka. Sa mana ansanku a comment section.